أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barka mu da saduwa nan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz kinan gurgumayi a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 25 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 16 ga watan 11 miladiya ta 2025. Majalisin mana karatun littafin al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Zamu tashi awwalu man yastaftihi babul janna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Taymiyyah yayi magana akan waye zai bude kofar aljanna farko. Asali idan aka je lahira aljanna za mu ta da ita a rufe take, za mu ta da ita a rufe, amma kamar yadda mun faɗi cewa za a kawo wuta tsakiyan filin kiyama a sa ta a tsakiyan mutane su zagaye ta, aljanu su zagaye mutane, mala'iku su zagaye aljanu, sannan Allah maɗaukin sarki a lokacin zai fishin da bai taɓa yin irin shi ba. Amma kuma ga wuta a tsakiyanmu tana ta ƙoƙarin sai ta wafta ta shiga filin kiyama, sai ta warce ta shiga ta wawuri mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana da ƙugiyoyi a jikinta da kacocin da suka rike ta guda 70,000. Kowane kaca guda ɗaya mala'iku 70,000 suke rike da shi, amma aka su da ta kwace ta ci mutane a filin kiyama. Wallahi tana da kacoci da suke ƙarƙashinta guda 70,000. Kowane kaca ɗaya mala'ika 70,000 ke rike da shi, amma ƙwai take sai ta kwace ta shiga ta wawar mutane. Da haka idan aka gama hisabi za a zuba mata na zubawa. Ita kuma tsarin aljanna muka ce bayan an bar farfajiyan filin kiyama, ƙasan filin kiyama, ƙarƙashin filin kiyama muka ce wutar jahannama ce. Dama ga an kawo ta filin, to a kanta ne za a ɗaura siraɗi. Tana tsakiyar mutane ai. Da haka tunda tana tsakiyar filin kiyama, lokacin da za a fara hisabi Allah zai ɗauko siraɗi ne ɗaura a kan ita jahannaman. Fanima ana gane me nake faɗa? Da haka za a ɗaura siraɗi ne a kanta. Idan aka ɗaura siraɗi a kanta sai ka tsallake siraɗin ka sauka a kan jahannaman sai ka je ka shiga aljanna. To idan aka sauka a kan siraɗin akwai wata siririyar gada kuma. Ita siraɗin mun faɗi cewa gada ce ita ma, amma tana da bala'in haɗari. Siririya ce kaman gashi, kaifinta kuma ya fi takobi kaifi, kuma kowa zai wuce ta nan. Idan ka sauka a kanta to kuma akwai ta gada, ita kuma wannan gadar ta haɗa daga bakin gaɓar wuta ne zuwa ƙofar shiga aljanna. Mutane za su zo su taru a wannan bakin ƙofar aljannan kan wannan gadar. Aljanna kuma a rufe. A filin kiyama akwai kisasi da za a yi. Wane ya maru wane ya zubar wane jini, wane ya cuci wane ya yi kaza. Za a gama wannan a filin kiyama. Alhuquq, haƙoƙi za a gama. Idan aka zo kan wannan gadar wadda ta haɗa wuta da ƙofar aljanna, ita kuma a nan Allah maɗaukin sarki zai sake wani kisasin sabo. Shi kisasin shine haushinka da nake ji, haushina da kake ji, ƙetar da ke zuciyata, hasadar da ke ranka, duka wannan abin Allah zai dakatar da mu za mu shiga aljanna ba. Shi Allah yake cewa wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin
mutaqabilin. Allah ya ce anan ne za mu ce to ba za ku shiga aljanna ba saboda kai kana jin haushin wani, kai kana kita da wani, kai kana tsama da wani, kai kana da kaza da wani. Sai a ce ya Allah duka min yafe. Kowa zai ce Allah na yafe, ni ma na yafe, kai ma na yafe, kai ma ka yafe mun. Kowa zai yafe wa kowa. Still idan an gama yafa-yafan nan ba za a buɗe kofar aljanna ba fa. Muna nan a bakin har yanzu. Ai saboda gida ne mai tsada, shi yasa manzo Allah ya ce ala inna salatallahi ghaliya ala salatallahi aljanna. Kayan sirwan Allah yana da matukar tsada. Kayan sirwan Allah shine aljanna. Har yanzu dai ba za a buɗe ba. Muna nan a tsaye bayan an gama wannan solving din issues din. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine zai kwankwasa kofar aljanna. Ya kwankwasa, mala'ikan da ke gadin aljanna zai ce waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Muhammad ne. Zai ce bika umirtu. Dama kai aka bani dokar in bude ba ce in bude kowa kafin kai ba. Idan aka bude, to shi na gaya muku cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tawagar farko za su rike hannu, fadin kofar aljanna da za a bude ya kai tazarar fadin gabas zuwa yammacin duniya. Za a yi shiga farko, zumra za a yi shiga set na farko za su shiga, set na biyu za su shiga, shine wasiqal ladina taqarrabu ila aljannati zumaran. Set na farko wannan tawagar za su wuce, na biyu ma su wuce, na uku ma su zo su wuce. Idan kuka zo za ku shiga, akwai mala'ikun da ke gadin aljanna, za su ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidina. Wannan albishir din sai ka ji wani daɗi a ranka, saboda gida ne da baka taba tsammanin zaka samu ba. Mala'ika zai ce maka salamun alaikum. Shi yasa ma da yake jama'a za a zo, sai ba a ce salamun alaika ba, sai a ce salamun alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Tibtum sai a ce kun ji daɗi, madalla da ku, kun yi kyawu, fadkhuluha za a ce ga ta nan aljannan ku shige ta. Kai idan da anan aka tsaya matsala ta faru, za mu tafi matar za a cire mu, to sai a ce mana khalidina, babu ranan fita. Daga nan ne da aka shiga, wannan malamai suka ce kofar aljanna ta farko kenan, main gate. Idan ka gida ba kofar daki ba, yanzu wani main gate ke da babbar kofa ina. To idan aka za a zo farfajiyar aljanna, filin aljanna kenan, kamar ka ce reception ba farfajiyar aljanna. To anan kuma za a fara rarraba mutane gwargwadon ayyukansu. Manzo Allah ya ce aljanna tana da kofofi guda 8, 8 abwab, tana da kofofi guda 8. Akwai babin masu azumi rayyan, akwai babin, in aka ce babin masu azumi kada ka yi tsammanin ka ce haba ramadana kullum ina ciki wallahi, ba wannan fa ake nufi ba. Abinda malamai suka ce ake nufi shine a ibadar Allah me kafi yawaitawa. Akwai wanda zaka samu yafi yawaita azumi na litinin da alhamis, tasu'a da ashura, ayyamul bid, yau yayi gobe ya huta bayan ramadana. Irin wayannan mutanen ake nufi, su ne za shiga ta kofan ar-rayyan. Ai na ramadan kowa ma yana yi, shi farilla ne akan kowa. To akwai wanda ya dara maka akan yin azumin muka bayan na dole, ya dara maka, to su ne ake za shiga ta wancan kofar ar-rayyan. Akwai wanda shi kuma azumi na bashi wahala, amma sallah masha Allah, bayan yayi jam'i zai yi rawatib, zai yi duha, zai yi qiyamul layl, zai yi nafilatu zawal wanda muka ce bayan zawali ake yin ta, zai yi nafilar kaza, tahiyatul masjid, zai yi kaza. Shi kuma akwai kofar masu sallah, akwai kofar masu sadaka, kofar masu kaza, kofi guda 8. Amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da wani tagomashi. Idan aka shiga, mu Allah madaukin sarki zai ce mana, ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ga kofan nan ta kuce, ba wanda zai shiga aljanna ta nan sai ku kadai. Sauran kofofin kuma da ku da sauran al'umma za ku yi tarayya. Kashi muni ka gane me na faɗa kuwa? Ga nan kofan nan, wannan ba wani al'ummar annabi Salihu, annabi Dawud, annabi Yusuf, annabi Musa, babu, ba za su shiga ta nan ba. Wannan namu ne mu kadai. Bayan nan kuma to sai a ce in bayan wadda suka shiga ta nan sai shiga, to ga nan kofofi guda kaga 7 za su rage.
to sai a ce sauran al'ummu da mu da su kuma muna kan wa'annan kofofin. Akwai mutumin da idan aka je aljanna shi yana da zaɓi sai ya tsaya ya ƙare kofofin kallo ta ko ina ya ga dama zai shiga. Sai na Abubakar Siddiq yana ciki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a yau ba ya ci mara lafiya man ada marid minkum yau Abubakar ci gani ya ma'aikin Allah. Waye ciyar da mataye biyu ya ci gani ya ma'aikin Allah. Waye sadaka da kaza ya ci gani ya ma'aikin Allah. Waye je jana'iza yau ya ci gani ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce waɗannan ɗabi'u ba za su taɓa tattaruwa kan mutum guda ba face sai an bashi zaɓin ta ina zai shiga aljanna a ranar kiyama. Kai ma kai dama za ka iya haɗawa. Babban abin da ya fi komai wahala a ranar shine jana'izan. In dai kai sa an yi mutuwa a anguwarku ai kai sa'a kai man bukar ba an kai rashin sa'a bane ba a gidanku nace ban kai sa'a kai saboda ka samu gara ba sa wallahi ko ka dinga tambaye masu ga wannan kada karbi wannan number wannan kai ba na muku waya cewa za ka gawa ba muku waya ne ya ba ku nan ba kawai ka gaya musu cewa gobe akwai gawa in ka je kawai sai ka wuce umar shehu kana wuce umar shehu idan matar ka daya ka dawo dan asabar din nan mu kara maka wata girma kamar ya a ba aljanna kike suka samu ba dama fa Allah ya ce gadi aljanna akwai tsada fa akwai tsada yawa sai an sha wahala to wanda zai to idan ana tsatsayen nan annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo sai ya bude kofar aljanna shi yasa Allah ya ce hatta idza ma ja'uha wa futihat abwabuha wawun da ke wajen malamai suka ce shine manzon Allah sallallahu dan a wasiqal ladina kafaru nan babu wawun babu kawai futihat abwabuha ne amma a mu'minai sai aka ce futihat annabi sallallahu alaihi wasallam zai buɗe da ka shi farkon mutumin malaki ce awwalu man yastafti babil jannati muhammadun farkon wanda zai bude kofa aljanna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa awwalu man yadkhulu jannata min ummatuhu kuma al'ummar farko da za su fara shiga aljanna sun al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin kowace al'umma ta shiga mun jima a ciki fa duk wasu lunguna mun riga mun sani duk waciya wacce ka riga ka yi gidajenka duk ka riga ka sani flats ɗinka duk ka sani matanka duk ka sani mun faɗi cewa kuma ita aljanna malamai suka ce ita aljanna ba ka da floti empty haka Allah ya tsara ta talakan aljanna wanda shine yafi kowa rashin girman gida shine da girman gidansa ya kai girman duniyar nan guda 7 annabi ne ya faɗa in kai kokonto zaka fita a musulunci shi yasa Allah ya ce arduha ka ardis samai wal ard Allah ya ce fadin aljanna kadin samawati ne ko samawati wal ardi ko fadin aljanna Allah ya ce ya kai fadin sammai da kasai yanzu daga nan zuwa sama ta ɗaya ma fadin tafiya shekara nawa ne bayaninka duniyar nan niki nawa ma girman duniya nawa to sammai fa duka Allah ya ce da haka mutumin da shine bayan shi shine mai rabin kwata a aljanna bayan shi babu wani mai karamin gida girman duniya guda 7 shine mutumin karshe da zai shiga aljanna bayan shi an rufe sai kuma da sabbin halittu a ba su gidajen kyauta su zauna amma a mutane shine karshe malamai suka ce kuma gidan babu yana da lambuna a cikin shi saka janna yana da lambu amma babu wanda za a ce wannan kango ne plot din nan ya zan yi da shi ne ba a gina ba babu a aljanna idan yanzu ya fita a wannan gidan nashi zai tarar da lambu ne abarba apple dabino inabi rumman ne kaza lemo ne tangerine ne lemun tsami ne in kai ma lemun tsami ne akwai lemun tsami komai akwai in mai cin goro ne kai akwai goro komai akwai lakun fiya ma tashti anfusukum ma bukar akwai goro masha Allah kai goro komai akwai to zaka ga bishiyoyi ka tsinki wannan ka ci in ka zo zaka wuce kawai kai shi kai wannan goran daushe ne kawai zai sauko yana saukowa zaka gutsira zaka ci zaka hango wannan gidana ne gashi na gaban ka wannan gidanka ne kana tinkaro gidan kawai kofar shi za ta budu ka bar matanka a wannan gidan ba kana zuwa wancan gidan idan aka bude ma kofa ka shiga zaka tarar da wasu matan a wannan gidan su ma matanka ne ka baro su anan fa can ma gidanka ne ko matanka ne kana gama uzurinka a gidan ka shawagi ka lalle ka kai komai sai ka ce kai a gidan na waya wannan flat wancan flat ba bene ne kana bude kofar baya sai ka ga gabe nan
wallahi ka zaka dinga ta kiwaye gidajenka duk inda ka je da matanka duk inda ka je da guldan ɗinka mukhalladun yara ƙananan masu maka hidima duk inda ka je in matarka ta duniya ce in ka batta a wannan gidan kana zuwa can zaka tarar da ita waye kawo ta kun fa yakun matarka ta duniya ta fi matarka ta lahira kyau matanmu na duniya ba kada gansu baƙaƙi ba su da gashin nan in aka ji Alisa a to kai Allah na tuba astaghfirullah ai al'amari ya lalace ai a bar mu da a yadda suke Alisman idan yadda suke a hakan nan Mustafa yadda suke a hakan nan aka je aljanna haka kuma su din ne a haka isafi ya canza kai damuwa wallahi Allah ya sa ba haka suke ba sai babi na gaba ibn taymiya yace walahu fil qiyamati thalathu shafa'at annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama yanzu ibn taymiya ya fara magana akan ceto da annabi zai yi annabi yana da ceto guda uku da zai yi a filin kiyama amma shafa'atul ula ceton farko da manzon Allah zai yi fa yashfa'u fi ahli al-mawqif manzon Allah zai yi ceto mutanen da ke farfajiyan filin kiyama a musu alfarma a cece su ai hisabi akwai dogon hadisi da muna yawan karanta shi hadisin da ke cikin sahihain hadisin Abu Hurairah radiyallahu an wanda manzo Allah ya bamu labarin cewa idan aka tsaya a kiyama tsayuwa ta yi tsayuwa azaba ta yi azaba aka kawo rana kusa da kan mutane ta tafasa kwakwalwar mutane gumi ya haɗiye wanda zai haɗiye wani guminsa ya haɗiye shi wani guminsa iya wuya wani guminsa iya kirji wani iya ma'alwalanta shine ƙarshe manzo Allah ya ce mutane za su galabaita za su sha wahalar da ba su taɓa sha ba shan ruwa ba cin abinci haka za ka tsaya shekara 40 kuma Allah ya ce la ya mutu il mautu ula wannan mutuwar farkon da kai mutuwa ta riga ta kare ba za ka kare wata mutuwa ba wallahi za ka tsaya shekara 40 ba ci in ga ana maganar tuwo zaman lafiya ake yi ba ci ba sha ga rana ga kana zufa idan aka galabaita za a ce kai jama'a mu nema kan mafita za a ji annabi Adam alaihi salatu wasallam ya ce a'a kun gani ba zan iya zuwa roki Allah ba a wannan yanayin saboda laifina ne ya fidda kuma daga gidan aljanna ku je ku wajen ɗana annabi nuhu shine farkon manzo za su saman da nuhu alaihi salatu wasalam annabi nuhu ya ce a'a ina da wata matsala da ubangiji na nima da ta kaina nake nayi wata addu'a cewa rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak yace nayi wannan addu'ar sanadiyan addu'a ta haka kashe mutane na nima yana da matsala yau da ubangiji nafsi kaina na sani amma ku je wajen annabi ibrahim ai shine Khalilur Rahman Abul Anbiya shine badadayin Allah madaukin sarki ya rike shi Khalil badadai ku je ku same shi mana kaza Annabi Ibrahim ya ce a'a ni ma fa ina da wasu matsaloli guda uku nayi wasu karerayi guda uku ya kira su karerayi malamai suka ce babun tawali'u ne amma ba ƙarya bace na farko yace kun ga akwai lokacin da za a tafi wani festival da mutanen ƙasar su suke yi sai yana so yayi wa rusa wayannan gumakan shi yake mutanen ku tafi zuwa wajen wannan taron ni ba zan iya zuwa ba inni saqim ba ni da lafiya Allah ya ba mu labari cikin suratul hajj kun tuna inni saqim ba ni da lafiya aka tafi aka bar shi ya gurguza a gumaka aka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu min az-zalimin wa yakata wannan da allolin mu kai az-zalimi ne qul qalu inna sami'na fatan qalu sami'na fatan yadhkuru najwa la ayyan ma ba daidai bane qalu sami'na fatan suka ce mun ji wani saurayin matashi yadhkuruhum yana ambatan su da munanan kalmomi dama yana cewa ya gunki la yanfa wala yadur bai amfanarwa bai cutarwa ku zo kuna wuta mishi yana ambatan su yuqalu ibrahim sunan shi ibrahim da haka za a zo da shi za a tambaye shi anta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim za ce ibrahim kai ka gurguza allolin ma haka yace bal fa'alahum kabiruhum hadha kun ga wannan babban kishi ne ya kwashe shi yayi amma abu ne mai sauki ai fas'aluhum ba alloli bane ga su a kwance ku tambaye su mana in kanu yanqiquna in suna magana kaga nan ai yayi ƙarya amma shi yanzu concept yayi na su gane cewa ba alloli ba ƙarya mai tauriya ne farju ila anfusihim faqalu annakum antumuz zalimun nabiyu na uku kuma ya cewa na nasara lokacin da suka zo cewa ta wajen sarkin kasan Masar wani mayan mata ne shi inda ya ga mata mai kyau to sai ya lalata da ita idan matarka ce kace matarka ce to sai ya lalata da matar
amma idan ka ce uwarka ce zai ce to zai ma kara ya kyale ta. Annabi Ibrahim sai ya tauriya ya dabara sai ya ce kin ga addinin musulunci a wannan kasar babu wani wanda yake cikin addinin nan sai ni da ke da aka ruwa ta ce a addini al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, in kin je ki ce ruwa ta ce. Kaga anan ma yayi ƙarya na uku yace shi yar uwarsa ce. To wayannan ƙarere guda uku Annabi Ibrahim su yayi, yace ni ma ina da matsala da ubangiji na yau, gaskiya ta kaina nake yi. Amma ku je wajen Annabi Musa mana, kalimullah da Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya magana Annabi Musa matakar magana. Ku je ku same shi. Annabi Musa ya same shi ya ce a'a yau din nan fa Allah ya fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ni ma ta kaina nake yi. Dan akwai lokacin da wani baƙibɗe ya zo ya tsaya zai mun wargi na kwaɗa masa mari ya mutu, fa kazahu Musa fa qada alayhi cikin suratul qasas ba, da aka yace na mari mutum ya mutu, ba sai ya zama kai da Allah yau ba, nafsi ta kaina nake yi. Ku je ku nemi wani mafitar daban. Amma ga can Annabi Isa ku je wajen shi mana, shi yayi bawa ne da Allah ya hura masa rai daga wajensa. Ku je ku masa magana, Allah ya busa masa rai daga wajen shi. Ana zuwa wajen Annabi Isa, shi yana da kes, amma a hadisin bai faɗi kesinsa ba. Mutane sun riƙe shi Allah, kaga ba laifinsa ba ne ai. Amma ana zuwa Annabi Isa zai ce kun ga ku bar yawacen nan, barin tura ku wajen wanda shine ƙarshen magana. Ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diya wacce nan ya kare. Ana zuwa wajen Annabi, kafin ai dogon magana Annabi zai ce ku dakata, ana laha Annabi ce matsayina ne, gurbi na ne, shine ba'athu maqaman mahmud, Allah ka tada shi wani gurbi abin yabo. Maza Allah zai tashi ya je ya kwankwasa kofa aljanna, malaika ya ce waye, ya ce Muhammad ne, ya ce dama kai aka ce in budewa. Annabi ce zan je gaban Allah in gurfana in yi sujjada, zan ma Allah wani yabo da jinjina da kirari, yace yanzu haka ban sani ba, ni ma sai a kiyaman Allah zai mun wahayin kirarin. Kuma Annabi ne kadai ya san wannan kira, kuma shi kadai za a ga yawa. Kaga anan Allah zai ce ya Muhammad daga kanka ka roki abin da kake so za a raba ka nemi alfarma za a maka. Zai ce ya rabbi ummati. Kai hadisin nan yana tayar mu hankali. Kai Annabi yana son mu wallahi Annabi yana son mu fa, yana gafa kan shi din. Duk annabawan baya me suke cewa nafsi, amma shi me yace ummati. Kowane annabi cewa yake kansa, amma Annabi sai ya ce ummati. Kana nan yanzu kana da karni na 14, Annabi ya damu da rayuwarka, Annabi ya damu da cetonka, Annabi ya damu shiga aljannarka. Allah zai ce to ka ji ya Muhammad ka ɗebi wani tsagi cikin al'ummar taka, babu hisabi, babu bincike, babu duba littafin su, a ji a zuba su aljanna. Allah ka sa ina cikin set din fari. Sai ku yi hakuri, ku dinga hakuri in an zo irin nan dan girman Allah mana ku. Wai me yasa kuke irin wannan abin ne? Ha? Ma an gambo abin ne na dan bani mamaki ba. In an zo irin wannan gabar ba su daga mun kafa ko kadan. Allah ka sa yin masallacin nan duka muna ciki. Ya ce ina yin aqidatul wasitiya, mu ce ga mu ya Allah, ce ku wuce kun karanta aqida, ce mu wuce ya Allah. Kai za a ga bobora nan. Habba ka wuce aljanna, babu hisabi, babu bincike, da duk wannan jagwal da yake kan mu din. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Kai kana wannan rayuwar fa ko baka sabon Allah ka san kana da matsala. A irin wannan rayuwar tamu ta yau ba, ko Voice of America zaka ji sai ka ji kiɗa, BBC zaka ji sai ka ji kiɗa. Rannan ma na faɗa ce yanzu kana da waya sai dai karka yi Facebook, sai dai karka yi TikTok, sai dai karka yi koma me dan sai an ma talla. Kana nan zunubin zai zo ya same ka. Kana gidanka a ɗaki ma wani siyasa kai zunubin dole. To ba dai Allah ya yafe mana ba? Allah mu masu laifi ne ka yafe mana. Da aka kaga Annabi anan ya mana ceton farko. To daga nan maliji shine zai mana ceto, Allah zai hisabi, kowa ya san matsayinsa. Hatta yaqdi bainahum ba'da an yataraja al-anbiya. Allah madaukin sarki zai ba manzo Allah dama, annabi yayi roko, Allah ya ba manzo Allah daman yayi roƙon, annabi yayi roƙon Allah ya karban masa a fara hisabi. Bayan fa mun yi kai kawo tsakanin annabawa. Adam,
mun ji wajen abul bashar annabi adam alayhi salatu wassalam, wa nuhun mun ji annabi nuhu, wa ibrahim mun ji annabi ibrahim, wa musa mun ji annabi musa, wa isa ibn maryam mun ji annabi isa dan maryam. Ani shafa'ati hatta tanta ilai, cewa ayi alfarma ayi ceto mana kowa ya san matsayinsa, amma kowa zai ce ta kanshi yake har sai an zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji roƙan mana alfarma. Kai yin wani tunani ba ka ce to ai tunda annabi yanzu ya gaya mana password din, me yasa idan muka tashi a lahiran kai tsaye ba za mu tafi wajen annabin ba? Kai wani tunani ba annabi ya gaya mana ba, to me yasa sai mun sha wahala mu je wajen wannan mu je wajen wannan a filin kiyama kuma ake fa ga ranan akan mu ga bala'i cikin bala'i. To tunda annabi ya faɗa mana abin da zai faru, mu je mana wajen annabi sallallahu alaihi wasallam din kai tsaye. Ka kula, idan aka ce abu na kiyama ne, abin da yake kwakwalwarka akwai lokacin da Allah yake deleting ɗinsa. Kwakwalwarka ana deleting ɗin abin da ka sani, ko ka sani zai zama baka sani ba. Yanzu misali da Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, din nan Allah zai tabbatar da harsunan masu imani a cikin kabari su ba da ansoshi. In ka haddace qawaidi daga farko zuwa ƙarshe, idan Allah bai tabbatar da harshen ka ba kai suka ba da ansa ba. Za a ce maka man rabbuka ka kasa ba da ansa, man nabiyuka ka kasa ba da ansa, ma dinuka ka kasa faɗa, ma qiblatuka ka kasa faɗa, saboda Allah bai tabbatar ba. Sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu, Allah ne zai tabbatar. Da haka yanzu idan muka yi rayuwar makwalon mu da za a yi deleting komai ne. Wannan abin ba ka yi tunawa ba, bala'in da kake ciki ba zai bari ka tuna da wani abu ba. Za mu kiɗime ne, hankalinka zai tashi, za ka kiɗime ne. Shi yasa Allah ya ce yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadhalu kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara lakinna adhaballahi shadid. Wannan fa ana maka magana daga ma Najeriya ne kan kaje Syria. In ka je ka tsaya a filin kiyama, bala'in ya fi na gudu daga Najeriya zuwa Syria. A ce za a yi tashin kiyama, haka malamai da yawa suka faɗa. To yanzu idan ka je ka tsaya a filin kiyama kai tsawon shekara 40, idan wannan ma Allah ya ce ka zama kamar dan maye, in ka tsaya abin karuwa zai yi. Ta yana za ka tuna da wani ga abin da muka haddace a duniya, mun karanta Bukhari mun karanta, ba za ka iya ba yi. Allah ka samu ba cikin wannan guje-gujen ma. Allah ka san muna cikin mutum 7 da za a tashi ƙarshen inuwar al'arshi. Wa amma shafa'atu thaniya, ceto na biyu da manzo Allah zai yi, fa yashfa'u fi ahli aljannati an yadkhulul janna. Manzo Allah zai nema alfarma a wajen Allah, a bayan aljanna dama su shiga aljanna. Malici wa hatani shafa'atani khassatani lahu. Wannan alfarma guda biyun annabi ne kadai zai yi, babu wanda zai tarayya da shi. Wallahi alazim, ko annabi Musa da daga manzon Allah a babin daraja, annabi Ibrahim afwan daga manzon Allah sai shi a babin daraja, ko annabi Ibrahim bai zai tare manzon Allah cikin wannan ba. A yanzu da annabi Ibrahim ya ce a jujan annabi Musa ai. Da haka manzon Allah shi kadai ne yake da wannan damar, shi kadai yake da wannan ikon. Da haka ceton yan aljanna su shiga aljanna annabi ne kadai. Ceton a fara hisabi na annabi ne shi kadai. Wa mashafatu thalitha, mai ceto na uku kuma fa yashfa'u fi man istahaqqa an-nar. Annabi zai yi ceto ga wanda da wuta zai tafi, amma annabi zai roki Allah ya ce ya Allah masa afuwa al'ummata ne, a yafe masa, Allah ba shi aljanna. Shikenan ya Muhammad kai shi aljannan, annabi sai kai ka aljanna. Wa hadhihi shafa'atu, mai ce amma wannan ta uku din lahu ta manzon Allah ne, wa sa'irin nabiyina da kuma sauran annabawa. Annabi Nuhu yana da wannan damar, annabi Isa, annabi Zakariya, annabi Yahya, Dawud da duk sauran annabawa suna da wannan damar na mutum zai tafi ta su roki Allah alfarma, Allah ya ba su dama su tafi da shi aljanna. Wannan kuma wannan annabawa suna da wannan damar. Bayan su wasiddiqin da kuma mutanen da suke matakin as-siddiqiyya. Abubakar Siddiq ya kai, yatimar annabi Isa ta kai, da haka su ma za su yi wannan ceton. Wa ghairihim, kai da wasu mutane ma haka za su yi ma. Mumini zai yi, mutum za a kai shi wuta, Allah sai ya ce wani wuta za ka tafi, littafin ka munana sun fi kyawawa, sai a ce to Ali Usman ka ceci Muhammadu. Shi yasa Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Baka isa kai ceto ba sai da izinin Allah. Kuma idan Allah ya baka daman kai ceton, zai kira ka ne baro-baro ya ce wani za ka ceci wani, wala Allah kana kallon babanka za ta fi da shi wuta, ba shi Allah ya ga dama ba.
dan ka gane alfarma ce ba fundamental right ɗinka bane shi za ka ce shafa'a ya alfarma amma wani alfarma kuma Allah ne ya ce ganin dama na ne wanda naga dama zan sa wa alfarmar wanda zai yi ganin dama na ne wanda za a wa ganin dama na ne wannan ikon Allah ne kawai ba ka da wanda cewa kada ka ce a to ya Allah wannan din ban san shi ba ya Allah Allah wannan din babana ne ya Allah inda zai yi ya Allah a taimaka min ba duniya bane Allah ne kai ma ba za ka fara wannan garajen ba ma ga mutum yana da daman yayi maganganu a bai je gaban Allah bane in ya je gaban Allah kowa tsit yake wallahi kowa tsit yake ba wanda isa yi magana fa sai an ma izini a lahira ba baka isa kai magana ba sai an baka na ma kai magana ayoyin Qur'ani diwa kaska nuna magana da bakinka wannan bakin naka ne amma baka isa kai magana ba sai Allah ya ce kai magana kuma abin da ya yadda ka faɗa kuma shi zaka faɗa duk da bakin naka ne lirrahmani fala tasma'u illa hamsa wannan magana akan yan wuta ne Allah ya ce zaka ji a filin kiyama an yi tsit kware da gaske filin kiyama za a yi tsit inji Allah kashiyatul aswat na'am wala tukallimu wannan yan wuta ne yawa to wannan ne farkon da mala ya kawo shine za a tsaya a filin kiyama kowa ya yi tsit Allah ya ce babu abin da za illa hamsa sai kawai gurnani kowa kuka yake shekara 40 zaka yi kana kuka ba za ka yi shiru ba idan kai sa'a ka shiga cikin mutum 7 da baka cikin wannan bala'in ai ka gode wa Allah Allah ka sa mu na ciki Allah ka mana alfarma ka bamu wa yashfa'u fi man dakala an yakhruja minha sannan kuma akwai alfarmar da annabi yana da ita sauran annabawa na da ita sauran mutane shine wanda ya riga ya shiga wuta a masa alfarma a ciro shi wannan an riga an sa shi wutar an tsoma shi mun sha faɗa ita wuta tsoma mutum zai wutar lahira dan ita kaman kunu take ko talge ruwa ce ita ba irin wannan wuta mai ci da bakin wuta bane a'a shi zaka ji an ce an tsoma mutum ai an yi nutso a ciki an nutsa mutum idan irin mai ci da bakin wuta ne a ba azaba ai a bonablis suka ci ita yadda ka san kunu haka za a tsoma mutum a ciki to shine idan mutum ya shiga za a yi alfarma a ce to wane je ka ciro wane za ka shigo wuta kai ba za ta ma komai ba ba za ta ma komai ba za ka zo kamo shi za ka ciro shi musamman dan uwa da dan uwa Allah yakan yi wannan alfarma sai a ciro ka sai a ce kai shi aljanna wa yakhruju Allahu minan nari aqwaman Allah madauki sarki zai fitar da wasu tawagan mutane daga wuta bi ghairi shafa'atin ba tare da ceton kowa ba bal bi fadlihi wa rahmatihi wannan falalan Allah ne rahmar Allah ne kawai Allah madauki sarki zai shata a cikin wuta yace daga nan zuwa can duk ku fita wannan fallan Allah ce wa yabqa fil jannati sai ya rage a cikin aljanna fadlun akwai wani raran waje bayan an ɗebo 'yan wuta gaba ɗaya sun ƙare zo ana maka magana 'yan wuta sun ƙare mutumin ƙarshe na wuta ma ya fito annabi ya ji ya ciro duk wanda zai ciro zai ce ya Allah na ji na leƙa wuta babu wanda suka rage sai wadda kalmar tabbata akan shine 'yan wuta wanda suka yi kafirci wannan kan khalina fiha abada ne babu ranan fita maza ce ya Allah su suka rage to daga nan sai Allah zai ce a rufe wuta ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah ka sa kar mu ga wannan abar kai dan girman Allah ko yanzu a masallacin aka ce a kulle ka kai sati ba ka shiga uku ba ko za a baka abinci wallahi sai ka rami yanzu wanda ake kai su prison da tuwon safe tuwon dare ba amma mutum ba yana ramiwa ba saboda ai ya san me laifi ne ai to yanzu idan jahannama na bude ka iya cewa kaman akwai ta alfarma ma da suke samu na wani tiririn na fita ko can daga baya Allah madaukin sarki zai ce khazin mai gadin wuta rufe ta za a jawo murfinta na sama gingirin gim wallahi za a rufe yanzu kuma shikenan an gama duk wanda aka rufe shi ta riga ta kare masa yanda ya ga rufan nan to ba za a bude ba yanzu a duniya ne kana tunanin wala Allah shekara 1000 wala Allah shekara miliyan a lahira ba shekarun ma balanta naka lissafin su an rufe sai yaushe babu har zuwa yaushe ne har zuwa babu kawai
su kawai sun shiga kenan. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya Allah ka sa ba ma ciki. Allah ka sa ba ma ciki. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka sa ba ma ciki. To idan aka gama aljanna aka ciro mutumin ƙarshe, annabi ya ba mu labarin mutumin ƙarshen zai fito. Shi zai ta roƙon Allah ne. Shi babu shirka amma bai bauta ba. Babu shirka amma bai bauta ba. Ya Allah a taimaka min Allah in zo bakin gaba. Zai to Allah magiya da yake dai ba shirka. Allah zai ce to mala'iku kawo shi bakin gabar jahannama. Zai zo bakin gaba. Can in ya jima tirin wuta zai dinga damun shi. Ya ce ya Allah wannan abar wallahi tirin ta har yanzu yana damuna Allah a taimake ni Allah matsa gaba. Sai Allah ya ce amma da sharadi idan na matsar da kai gaba ba za ka ƙara mu tambaya ta ba. Ya ce ya Allah ba zan ƙara ba. Ni dai a raba ni da ita. Za a matsar da shi da jin tiririnta. To amma kuma annabi ya gaya mana kasan ana jiyo ƙanshin kayan alatun aljanna tsawon tafiya shekara 70. Zai fara jiyo ƙanshin aljanna. Ya ce ya Allah ina jin ƙanshin aljanna. Allah ya taimake ni dan matsa kusa. Ya ce Allah ya ce kai ba mun yi magana da kai da cewa ba za ka ƙara tambaya na ba. Ya ce to ya Allah daga wannan dai shikenan Allah daga wannan. Daga wannan daga wannan. Ya ce ku matsar da shi gaba. Za mu matsar da shi gaba. Can bayan shekaru masu yawa yana nan dai a waje. Shi baya wuta, shi baya aljanna. Yana wannan tazarar da duk muka tsallake muka wuce. Sai Allah a taimake ni Allah ka ni bakin kofa in ki dan leka gilashi. Dama mun sha fada aljanna ginin ta glass ne. Allah zai ce to kuma na kace ba za ka tambaye ba sai ce ya Allah amma daga wannan ne shike na karshe. Allah zai ce a kawo shi bakin aljanna. In aka kawo shi bakin aljanna zai dinga hango mu. Lokacin wala Allah ga kai da matar ka hurul aini ka daga kwalbar giyar aljanna kana dan sipin ka gane ai wallahi alazim wani madaran aljanna kana sha wani zuman aljanna kana sha wani waye kana sha ka gane ai gashi ana ta holewa kayan mu masu kyau waye masu kyau ana ta dai harkoki masha Allah yace ya Allah a dan bude mun kofa ya Allah in tsaya a jikin bakin kofar ya Allah Allah zai ce to kai kuma ya kafe na ka ce daga wannan sai Allah daga wannan in dai na shiga bakin kofa shikenan to sai a bude mishi bakin kofa a sa shi zai ce ya Allah can zai ce Allah ga dan wani waje ba kowa a dan bani ya Allah in je kudin su kwace in ya Allah Allah zai ce to shi nan da kaga ba kowa din an baka ya ishe ka yace eh wallahi Allah ya ishe ni zai dan wani zaure ne ce wallahi nan Allah ya ishe ni to shikenan ka je ka an baka idan ya zo wajen sai Allah ya ce ka gamsu ya ce ya Allah na gamsu tunda dai an cire ni a wuta an bani aljanna kuma an dan bani dan wannan wajen Allah na gamsu Allah zai ce to yanzu da zan baka girman shi yanzu da zan baka gida kaman girman duniya zaka so ce haba ya Allah Allah ai baka wasa da bayinka Allah zai ce ai da man ba wasa nake maka ba haba ya Allah ni da nake wuta aka bani aljanna kuma ce za bani kaman girman duniya ce wallahi Allah haba na ma amince na gamsu Allah zai ce to kana da ninkin shi guda 10 ninkin duniya guda 10 wata riwaya ninkin duniya guda 7 to idan wanne ya fita an rufe wuta kenan an rufe wuta kirb ba wanda zai ƙara fita kuma a nan ne zai zama akwai gidaje fadl gidaje makamakan flats ba mutane a ciki tsarin Allah a ruwayar da ke cikin sahih muslim kowane mutum da ka gani yana da gida biyu kowa ni ma haka kai ma haka kowa haka kana da gidanka a aljanna kana da gidanka a wuta haka Allah ya tsara shi yasa manzo Allah yake cewa idan musulmai suka shiga aljanna gidajen da aka gina wa yahudawa idan musulmai suka shiga aljanna gidajen da aka gina wa yahudawa a aljanna za a dauka a hada mana idan yahudawa suka shiga wuta gidajen da aka gina mana za a dauka a hada musu kaga Allah yayi balancing nasu an ba mu namu an ba su ba shi to amma duk da haka akwai gidajen da za su rage a aljanna gidaje fa ka'idar Allah shine idan aka shiga wuta ma zai zama wuta bata cika ba akwai wajajen da babu mutane shine Allah yake cewa yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid ranan ne Allah zai ce jahannama wai kin cika ma kilkuwa Allah ka mana alƙawarin zaka cika mu dama ba sai Allah ya ce hal min mazid Allah akwai ƙari za ta damun Allah zai dauki diga-digin shi sai ya daura mata in ta ji nauyin kafar Allah ya ce Allah na yi shiru na cika ita yanzu an gama da case ɗinta
za a rufe ta ita kuma. Aljanna Allah ba zai halicci a wuta kai Allah ba zai halicci mutane zuba ya cika ta ba, amma aljanna da yake rahamar Allah ce a wajen aljanna za a halicci mutane sabbi bayan annabi Adam bane, su halittar su Allah zai yi daban, za a halicce su mazan su da matan su da yara da komai a ba su wa'annan gidajen free daga Allah. Wannan zai nuna maka ita aljanna da kake gani kyauta Allah ya ga dama ya baka, ba aikin ka bai, dan ga wasu basu ma yi sujjada kwari ba an gina an ba su aljannar. In kana ganin aikin ka ne to su me suka yi? Babu. Falala ce da shi sa manzo Allah yake cewa babu wanda zai shiga aljanna da aikinsa sai dai falalar Allah. Sabai suka ce makin Allah har kai yace hanni sai idan Allah ya labe da rahamarsa. Kage zai rahamar Allah ce ta aiki anan. To shi sa ne yake cewa idan rara ya rage amman da kalha min ahli duniya, idan ƴan mutanen duniya kaf suka gama shiga aljanna, amma sai mun gama shiga ko innan halitta za ta zo. Fayunshi'u Allahu laha aqwaman, Allah sai ya samar da wasu sabbin halittu a wajen za a halicce su, fa yadkhuluhumul janna, sai Allah ya shigar da su aljanna, ce ku je ku cika ce gidajen da suka rage. Wasnafu ma tazammanatu darul akhiratu min alhisab, akwai kuma bangarorin abubuwan da gidan lahira ya kunsa fa na hisabi. Za a yi hisabi tsakanin bayi, za a yi hisabin ayyukanka, za a yi check and balance, za a irga lada, a irga zunubi, a yi kyawawa munana, komai za a zo a yi check and balance, a yi bincike kakkab da ka sani. Yadda ka san duniya kamun ka samu admission sai an duba takaddunka ba fake, a lahira ma za a duba ayyukanka gaba daya, littafin kan nan za a yi going through thoroughly, za a duba aikinka, sallar ka ne, azumin ka ne, zakkar ka ne, aikin hajjin ka ne, azkar ɗinka ne, biyar ka ga iyaye ne, karatun qur'anin ka ne, da'ar ka ne, mu'amalar ka ne, komai za a duba, a dawo gefen ƙarairayi da kai, munafurci da kai, gulma da kai, taba da kasha, sigara da kasha, giya da kasha, wiwi da kasha, zina da kai, duk za a bincika shi ma. Za a gama sai a yi weighing, a duba wanne suka fi yawa. Idan kai sa'a kyawawanka sun fi yawa sai ka tafi aljanna. Idan abin ya zo da akasi, Allah ya tsare, munana suka fi yawa sai ka tafi wuta. Idan ka ga mutum munanan shi sun fi kyawawan shi yawa, ya cika dan ba mutumin kirki ba. Wallahi alazim, duk mutumin da gashi a lahira har munanan sun fi kyawawan shi yawa, wallahi ya cika ba mutumin kirki ba, saboda yadda Allah ya tsara shi ne. Idan ka yi aiki kyakkyawa guda ɗaya, yanzu misali ya ce subhanallah ɗaya ne ba, a take Allah zai ninka subhanallah ɗin, a rubuta subhanallah a littafi na subhanallah guda 10, a yi multiply ɗinta zuwa 700. Ba fa ladan subhanallah fa, ita subhanallah fa, subhanallah ɗaya ba lara ɗaya ke nufi fa. Mu gano na karatun. Bayan an gama zuwa 700, wannan idan ubangiji ya so ya ce a dakata a 700, in Allah ya so ya ce ku ta rubuta daga nan har gobe da safe, shine ila adafin kathira, zuwa ninki mai yawa. Amma idan zinubi kai kwaya ɗaya za a rubuta maka, ba za a rubuta 2 fa, balantana 3, ɗaya rak za a rubuta. Kana gama zunubin sai ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, sai kai nadaman abin da kai, ka tuba, ka ji ba daɗi, ka sa a ranka cewa ba za ka sake ba, Allah zai ce ku goge. Baddalna makana sayyi'atal hasana, Allah ya ce wajen zunubin kun goge, Allah zai ce wa mala'iku to ai tuba yayi, ku sa lada a wajen. Sai a sa lada a wajen. Dan Allah fa haka sai ka samu nufiya ta huta. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Dan girman Allah, idan Allah ya kona bawa, ya zalunci bawa? Wace hanya ce Allah bai kare kona ka ba? Duk wani hanya da Allah zai yi kare kona ka ya maka, amma wani fa abaz zalimuna illa kufura. Arne yace shi bai yadda ba sai Allah ya kona shi. Shi yasa idan mutum ya je lahira yace sai Allah ya kona shi, kada ka ringa tunanin to a tausayin Allah, a jinkan Allah, Allah yanzu ya dauki bawan shi ya sa a wuta. Mana, saboda ai su ma sun ce ba sa san aljannan, wutan suke, sai Allah zai sa su a wutan. Yasa Allah ya ce su suka ki ba. Shi yasa manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba, al'ummata duka za su shiga aljanna sai wanda baya so. Sahabbai suka ce man ya aba ya rasulullah, ya makin Allah waye zai ki? Manzo Allah ya ce man ata'ani da khala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya min da'a ya shiga aljanna, ba zai shiga ne, ya riga ya shiga. Wa man asani, wanda ya saba min, nace yayi yace ba zai yi ba, nace ya bari yace ba zai bari ba,
manzo Allah ya ce yaki shi kuma wannan shi zaba kanshi masauki ai to tunda ku kace wutan kake so abai Allah ya riga ya gina ta Allah ka sa ba dan wuta nan wa tafasilu zalika madhkur wal thawabi sannan akwai biyan ladan ayyuka aikinka da kai guda kaza to ga ladan sa aikin guda kaza ga ladan sa kaza ga ladan shi kab za a gaya maka aikin da ladan sa aikin da ladan sa aiki za a ma bayanin filla daki wal iqab sannan akwai horo fa wanda suka saba wa Allah ubangiji ya ga dama ba zai yafe musu ba ko mun ladan ka ma yafi yawan Allah ya ga dama sai ya ce a saka a wuta shi yasa wanda ya mutu yana Allah sabo babu shirka kullum malaman ahlus sunna cewa suke yana ta hatal mashi'a yana gashin ganin daman Allah in sha'a azaba wa sha'a afa anhu idan Allah ya ga dama ya masa afuwa idan ubangiji ya ga dama ya yafe masa wannan ganin daman Allah ne baka saka Allah dole fa ka ce Allah ni din da ni da Sale Allah ke mu daya ni ma ladana yafi nashi amma shi Allah yana da zunubi kuma ka ce tafi aljanna ni kuma Allah ka ce a kai wuta Allah ke sun yi ɗaya ne kai ganin daman sa ne bai ga daman kadin ya yafe maka ba wal jannati wan nar sannan haka na aljanna wuta akwai su a kiyama wa tafasilu zalika madhkurun fil kutub al munazzalati min as-sama'i mal yace kuma bayani akan wayannan ababan daki filla ba qur'anin mu kada ya fara zuwa ba akwai shi a littafin at-taura akwai shi a littafin injila akwai shi a littafin sufi ibrahim akwai littafin zabura nabi daud duk littafan da kasai scriptures din nan akwai maganan wuta dukka in kana karanta bible old testament new testament dukka zaka samu bayani akan wuta hell wuta akwai wal athar min al-ilmi kuma sannan dalilin ilimi sun tabbatar da akwai wuta shi yasa Allah in yi magana akan wuta yake ce uiddat lil kafirina aljanna uiddat lil muttaqina an tanade su ma suna nan annabi ya ji ya gansu annabi watar yana bacci malaika bai dauke shi a bacci aka dauki ran shi aka je aka zagaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bude mishi kofofin wuta ya gani aka bude kofofin aljanna annabi ya gani a Isra'i ma annabi ya gani annabi ya ce uritun nara an nuna mun wuta fara'aitu akthar ahliha an-nisa'i manzo Allah ya ce sai naga mafi yawan wanda suke cikin wuta mata ne kai mun yi sa'a anan fa mun tsallake ba mu bane ba mu bane mata ne wata sahabi ya ce ya manzo Allah me ya faru sai manzo Allah ya ce bi kufrihinna saboda butulcin su ma ya ce ayakfurna billah suna kafirci Allah ya ce a yakfurna al-ashir suna butulci wa zamantakewar aure idan mace za ka mata alkhairi shekara 1000 wata rana tsautse sa dan sami miskiu kaɗan dan kuskurewa za ka yi sai ta maka terere malaiha wallahi sai ta ma terere ba sani ba sabo ba sani ba sai ta ma terere duk duniya kowa sai ya ji ku ni za ka waki shi saboda ba ka da albarka ba ka da alkawari kana matsiyaci na aure ka albashinka 10,000 mu kana siyo mana mai kwalba a'a wasu mutane ma ba suna da haƙuri fa akwai wanda wata mata ta shi nonsense ba zai dauka ba mun taɓa yin kesin aure da wata mata da mijinta ya zo mata kisha ta da bala'i ya kawo min ita sai na ce mata yanzu da Allah tana magana kai din kai shiru sai ce mun to malam wallahi ba zan saba ki nace dan Allah ka zama namiji yace mun to sai nace amma ki ma ki nutsu ki min bayani ke me matsala ki da auren shi sai nace matsala ta guda daya na baka wani ba ta gaddan saki wallahi sai nace malam kaga mutumin nan muna ramat muna students yana aikin local government kun tana irin aikin local government a dan baka albashi din nan muna nan aka yi auren mu da shi a haka in ya fito yana yin aikin ko tela ne ko meri na dan sana'an hannu tace malam na aure shi a lokacin mai zai siyo mana indagi ne ko kwalba ɗaya ne magi zai siyo mana irgi kaza zai siyo mana lokacin ma masara yake niko mana sannan shinkafa yar gida muke ci ta gama lissafin da kakaf yanzu mutumin Allah ya masa kuɗi har bene ya gina a GRA to ni ma abin da wai ita wai ta yi wannan zaman da shi wai yanzu ya yi kuɗi da abin da zai saka mata kenan ita wai shi ne matsalar ta wai da a ce tun farko da arziki shi ta aure shi ba ta sha wahala da shi ba to da ba damuwa amma wai sai da ta gama shan wahala da shi arziki ya zo kuma sannan wata za ta zo ta mora a radin Allah ba zai yi ba
na ce yanzu wannan shine hujjar ki tace kawai shine malam a tsaya a kalla a hana shi in kalli hujjar ta hana shi in kalli hujjar ta hana shi ce to gaskiya kima kina da hujja sosai ma ko kina da hujja amma zan miki tambaya ɗaya ki ban ansa tace mun to nace ni gidanku mata nawa tace malam kar a ji wancan lai nace a'a ai tambaya ne tace to mata biyu ne yace ke yar amarya ce ko tace ni yar amarya ce nace da ba aure za a haife ki mamar ta biyu ce a gidan ta uku ce ma fuwan nace ba aure ai da ba za a haife ki balle zaki zo kina daga hancin yanzu idan fa Allah ya kaddara hina mata Hausawa ka san ba hadisi wani ba aya bane in akwai ƴaƴanta a gidanki Allah zai kashe ki ya aure ta ƴaƴanki kuma ta rike miki na mata bayani ka san dai abin namu sai a hankali tace malam ni duk wayannan bayan naka in zai yi auren shi ya je yayi amma ni ba na so nace dama ba ce ki so ba yanzu wannan duk bayanin kara muka miki musulunci bai baki wannan kofar ba waye ce sai ya tambaye ki ƙarin aure namiji zai ya gaya wa iyayensa ma ba dole bane karamta da daranta da karamci waye zai ciyar masa a'a fa wallahi kana kira sunayen ku fa ku jawabi din shiru muna yin wasu karatu inji mata suna magana fa kun ga suna bin mu anan wal ma'thuru anil anbiya'i malai ce kuma akwai dalilai suka zo daga annabawa duk wani abin da kiyama za su faru wa fi ilmi wurusu an muhammadi sallallahu alaihi wasallam da kuma ilimin da muka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bayani akan kiyama da duk wani mun karanta a hadisai barjak min zalika ma yashfi wa yakfi ibn taymiya yace abin da muka samu daga manzon Allah ya isa ya wadatar da mu ya isa ya warka mana duk wani damuwa game da bayani akan kiyama faman ibtagahu wajadahu ibn taymiya yace duk wanda ya nema kuma zai samu ga sunan barjak yanzu ahwalul qiyama malamai sun littafai da yawa akai qiyamus sa'a akwai sahih muslim ma gashi nan bayani ne barjak har kitab tumme fa kitabul qiyama haka na suna bi dawo duk littafai haka sun yi magana akan abin da ya shafi harkokin kiyama akwai littafi da malamai suke rubuta ahwalul qiyama da haka ba wani abu ne yake boye ga ayoyi barjak ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam barjak insha Allah ce sai mu tashi wa min usuli ahli sunnati al-iman bil qada'i wal qadri magana akan imani da kaddaran Allah abin da yake wahalar da mu kenan abu zai faru nake ganin to ya haka a kaddara ne za mu zo magana akan shi insha Allah ta'ala rana